Yau mun zo karkarar garauruwa Hausa jihar Durum Zandar, inda za mu ganin yadda za a tsaftace gida da kewaye da kuma mahimmancin tsaftar gida. Yawa, ni zan tashi ma kuma in shiga cikin gida, akwai wani taki da na tara kuma zan je in kwashe shi in kai shi gona. Yawa, to sai an ji ma. Yawa, to masha Allah, to madal. Assalamu alaikum. Amin alaikum masala. Ke gida sayan da zuwa. Yawa sannu sannu. Uwar gida shara ce an kai ta yau da kullun da kuka saba yi? Shara ce da muka saba yi. Nayi na ida kuma zan kai ta cikin da muke zuba mu zuba. Yawa uwar gida. Wannan abu yayi kyau. In muna haka za mu kare kanmu da yaranmu daga cututtuka. Ni ma yanzu zan je in kwashe takin nan in kai shi gona. Saboda barin takin nan a cikin gida yana janyo mana wasu cututtuka. Saboda takin nan yana ɗauke da ƙwayoyin cututtuka mai haddasa mana amai da guda da sauransu. Da gida haka gaskiya ne. Kuma ga gidanmu a tsare. Ga wurin wasan yaranmu daban. Wurin kiwon dabbobinmu daban a tsaftace shi ma. Ga akurkin kajinmu shi ma wurin shi daban. Ga salanganmu a bayan ɗaki mun yi ta a tsaftace. Kuma mu ci gaba da amfani da salangan nan. Idan yaranmu sun yi kashi a kwashe a zuba a ciki kuma mu kula da tsaftace ta. Hakan kin da muke mun yi rigakafi. Kuma da rigakafi ya yi magani. Menene ya kamata mu yi da dabbobinmu don mu kare ɗayanmu da taɓa kashin dabbobi? A ɗarme dabbobi kuma a raba su da inda yare ke wasa. A gina makaji a kurki kuma a sa su a ciki. To uwar gida, sai mu tafi ki zuba sharan nan cikin buhu, ni kuma sai in ɗauka in tafi in kai shi gona. To mai gida. Amira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mutari, san dai. Ma'an sande, sannu. Mutari, wannan menene kuke yi? Wannan. Ai shara ce ta cikin gida da muke yi. Tare da kashin dabbobi na cikin gida muke sharewa. Shine muka zuba wannan a cikin buhu, za mu kai shi gona. Dama muna can naji mai gari ya ce zai je yayi shara ya kai gona. Eh ƙwarai kuwa. Amfanin sharar gida, amfanin gona. Banda wannan da kuke gani da nake gaya muku. Tsaftar gida amfanin gona. Ni yanzu a gidana, to inda yarana suke wasa daban, inda nake ɗaure dabbobina daban, kuma inda kajina ma ɓangarensu daban. Kuma ni da kuke ganina yanzu, iyalina ba su zuwa dawa su yi ban haya. Ina da salanga da ni da iyalina gaba ɗaya a ciki muke yi. Muna tsaftace ta tare da ni da iyalina. Saboda wannan kashi da ake yi a dawa. Na'am. Kaji suna ɗauko shi suna kawowa cikin gari. Gaskiya. Kuma ƙuda yana ɗaukowa yana kashi cikin gari. Na'am. Da iska wannan da take tasawa tana kawo shi cikin gari. Gaskiya. Wannan warin da ake ji shi ne yake haddasa wasu cututtuka. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Saboda shi yasa gina salanga yana da amfani kuma a yi amfanin da ita.
rishin sani ya hidiri duhu ka hawa yake labari da ka bamu mun ji dadin shi na'am ashe mu kawai rishin sani ya hidiri duhu gaskiya mai gari mun gode mun gode mun gode to mu tare mun gode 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 menene ya kamata mu yi a gidan mu don kare ɗayan mu daga taba kashin dabbobi a share hilin gida akalla so biyu a wuni a aje kashin dabbobin a cikin sako kuma a dora kai shi gona akai akai to malam isiya to ni kuma zan shiga ga to madalla nagode malam isiya to madalla yake salamu alaikum amun alaikum assalam gida barin kai ma kujerar nduwa kazan gida nazo da wani sabon labari eh wanga sabon labari mai gida labari ne bisa kan tsafta na mu da iyalin mu gabaki daya tsafta ce ta shahe mu gabaki daya da mu da iyalan mu tsafta ta wata hanya mai gida ya kamata dabbobin nan mu musu wurin su daban kaji ma mu musu wurin su daban kuma mu tsaftace gidan mu da bayan gida kuma mu zo mu gina salangun mu mu rinka amfani da su da mu da yaran mu gabaki daya dan mu bar kashi a fili da mu da yaran mu yawa uwar gida ko da mun je bayan gida ko mun zo mun taba kashin dabbobi mu zo mu yi amfani da wannan famfo na wanke hannu wanda ake ce mishi TP tap to mai gida eh yanzu mai gida da manati muna ga ruwa a tsakar gida ya zamu da shi to inda ruwa yake kwanti sai inda dam ya a mishi tuko in kuma ana iya mishi in babu hanyar sai a mishi hanya ya fita saboda wannan ruwan shine yake sa sauro yana samun guri yana yin kwayayen shi yana yaduwa kuma kwa kun san wannan saboro shine wanda yake samu illa yana samu yaran mu suna zazzabi to mai gida haka ne ya kamata mu yi la'akari kin san aikin tsafta aiki ne wanda ya shafi kowa da kowa sharar gari da inda ruwa yake kwanci yan gari ne ya kamata su tashi su share wannan gari da inda ruwa yake kwanci su bubbunne shi to tsaftar gida da kewaye tana kan mugidanta musamman ma kama ku mata to mai gida mu yanzu maza nauyi yara tai akan mu wannan shara da kuke mu rika daukan ta muna kai ta gona wannan mu kewaye wajen dabbobi menene ya kamata mu yi dan kare yaran mu daga taba kashin mutane a gina salanga kuma mai aiki da su akai akai mu dora zuba kashin yara a cikin salanga akai akai ina kira da mahukumta kamar su mai gari da kungiyoyi na tsafta saboda a dinga yin taro ana wayewa mutane kai bisa tsafta saboda muhimmancin tsafta